Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Insha Allah yau za mu yi magana akan wata addu'a na neman tsari daga talauci da kuma ƙuncin rayuwa. Insha Allah. Kafin nan da Allah ɗan uwa muna buƙatan da ka daure ka danna mana alamar liking, sannan kuma dan Allah idan baka mana subscribe ba muna buƙatan dan Allah ka yi mana subscribe. Sannan muna buƙatar da Allah in ka saurari bidiyon nan ka yaɗa ma al'umma domin su masu amfana. Mun gode. Mutanen da ya kamata su yi wannan addu'a su ne: na farko akwai mara wadata wanda ake kira talaka, na biyu akwai kuma mawadaci wanda ake kira mai kuɗi. Shi mara wadata idan yi wannan addu'a Allah ta'ala zai azurta shi da yalwar arziki da kuma dawwamewan arzikin. Shi kuma mai kuɗi idan ya yi wannan addu'an Allah ta'ala kuma zai dawwamar mai da wannan yalwar arzikin nasa da kuma ba shi kariya akan dukiyarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk wanda talauci ko tsanani ƙuncin rayuwa ya dame shi to ya dawwama yana karanta suratul waqi'a. In dai yana yin wannan ya dawwama yana karanta, insha Allah Allah zai dawwama mai da yalwar arzikinsa, ko kuma Allah zai azurta shi, zai sa shi ya fita daga ƙunci na talauci da kuma ƙunci na rayuwa, kuma zai samu wadatar zuci. Insha Allah wannan ita ce in dai mutum ya dawwama yana yawan karanta suratul waqi'a, insha Allah zai ga ijaba. Ga dai suratul waqi'a nan a gaba za mu gani insha Allah. Rahmanir Rahim. Idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhibah khafidatur rafi'ah. Idza rujjatil ardu rajja وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. Yau insha Allah wannan ita ce suratul waqi'a. Wannan mun ɗan gutsuro ne domin mu ba da misali. Insha Allah mai buƙatan cikakkiya zai iya komawa ga Alkur'ani ko kuma ya tafi online ya sacin. Insha Allah in ya samu, ko da mutum ma bai iya ba zai iya ya koya yana saurara kuma yana maimaita yana bi, wanda ta hakan zai sa har insha Allah ya iya kuma ya dinga karanta ma kanshi. Insha Allah mun gode. Allah ta'ala ya saka muku da alheri, muna godiya sosai. Yau wasannin dan Allah muna roƙon idan farkon zuwanka ne wannan channel din namu, da Allah da ka daure ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar liking. Sannan kuma in kana da wani tambaya insha Allah kana iya yin comment da comment section a ƙasan wannan bidiyon insha Allah.